sai Allah, sai Allah, yau da gobe sai Allah, sai Allah. Mu ji tsoron sarki Allah, sannan mu gujewa daula, dan takan zamo mana illa. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, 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 sai Allah. Aiwa iyaye biyayya don kyakkyawar sakayya, kar wata rana a ji kunya. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, sai Allah, yau da gobe sai Allah, sai Allah. A kula da hakkin iyali, don komai sai da dalili, ka biya hakkinsa a ƙauli, sai ka zamo abin misali, ka gujewa matan banza. Ka ji tsoron Allah domin komai yana sani. Da alama kuɗin da na baka jiya duka ka kai masa ko? A haka ya kamata na yi tunda mashin ɗinsa ne ya aikaci kuɗin. To ai ni kuma kyautatawa ce ta sa na baka, ba wai kuɗin aikinka bane gaba ɗaya. Da kin sanar da ni tun ajiye shine nake da damar da zan halatta wa kaina wani abu daga cikin kuɗin. Gaskiya ne, kada ka damu. Ai gaba ta fi baya yawa. Yau ba wata unguwa ce da ni muhimmiya ba. Wannan fitarka ce kawai. Sai inda kake so mu je za mu ji. Kamar ya uzurina ne yake. Gashi. Me za a yi da ita? Siyo maka ne idan ka ci gaba da amfani da ita. Na san dole kana da buƙatar ta a matsayinka na ɗan gayu kuma ɗan saurayi. Kaga duk lokacin da nake so ka ɗauke ni, sai na kira ka kuma ka zo. Na gode Hajiya. Layin da ke kan wayar lamba ta ce kuma yana da rijista. Za ka ga sunana a ciki, sunana Hajiya Nafi. Na gode. Ni kuma sunana na gaskiya Abdul Shakur, amma ya ɓata. Ko dan ko a gida ba a kira na da shi, dan ko a makaranta ma ba da shi nake amfani ba. Ni kuma kaga sunan naka ya min daɗi, saboda haka da shi zan dinga kiranka. To na gode Hajiya, Allah ya ƙara arziki. To amin ɗan saurayi. To yanzu kuma ina zan kai ki? Kewayawa kawai za ka yi da ni na gagari. To shi kenan. Anya ko ba zan dasa ayat tambaya akan wannan matar ba. Yaya daga kawai ta hau abin hawa na haya ka kai ta ka sauke ta biya kuma sai a bige da siyan irin waɗannan kaya masu daraja har da wannan faskareriyar waya. To gaskiya sai na sanar da mahaifinka. Bari ya zo in sanar da shi kuma mu ji me zai ce akai. Kawai daga haduwar a ɗauke ki a ajiye kuma
shi ya kasance da mamugunci tamkar kubuwa mai huci ranke daɗe ya kin zo? Na zo. Ranke daɗe ki haƙuri. Ai ban san kin zo ba. Ai ba za ka san na zo ba. A ce mutum ko da yaushe bai da aikin yi sai na chatting? Ai ba za ka ga na zo ba. To ranke daɗe ya lecture. To, lecture da daɗi amma fa gaskiya ta dan fara caza mun kai. Ayya. To Allah da ya taimaka kuma ya bada nasara. Amin. To yanzu dai tashi za ka yi ka raka ni inda dai ka saba kai ni. Wajen shan ti. Can nake so. Ok, to shikenan ranki. Mu je. Abokina, je mana. So ga. Ka mana butar. Kaga dai ka koya min shantin nan. Kullum sai mun zo. Kin gani ba ni na koya miki ba. Zuwa nake shan abina kike biyo ni kuma yanzu gashi ya kama ki. Ko ba haka bane? Oke kwadayi na ne ya ja min. Gashi nan ma ya kawo. Yawwa, thank you. Kin ga gashi ma ya kawo. Antinmu ina wuni? Antinku kuma. Ah, to budurwar oga ba anti bace ba? Budurwar oga. Dama ce musu kai ni budurwa ka ce? Eh? Yayi kyau. Wai ke tun ɗazu da muka shigo falon nan, ina ta tambaye ki me yake faruwa kin ki faɗa min. Me yake faruwa ne? Ba za ki faɗa min ba? Saboda tsaba arhan hawaye kawai sai kuka kike kin ki faɗa min abin da ya dame ki? Shikenan tunda ba za ki faɗa min ba sai ki ta kukan. Mummy, ashe Sabri yawo yake da ni a gari. Yana zuban min da mutunci. Yana faɗa wa mutane cewa wai ni budurwarsa ce. Kai. To shikenan dan yayi yawo da ke a gari yana bata miki sunan cewa shi saurayinki ne shine me? Saboda tsaba arhan hawaye. Ke wannan ba abin alfaharinki bane? Ai abin alfaharinki ne dan ya ce ke budurwar shi ce. Lokacin da kika yi aure kuma shikenan. Kin ga ƙarya ta ƙare ko? Ya ƙaryata kansa da kansa. To ki yi haƙuri ki daina kuka ki share hawayenki. Ba za ki min dariya ba to? Yau to ko ke fa? Dan Allah ki cire komai a ranki. Kin ji ko? Dan Allah ranki ya dade ki ya haƙuri. Ba zan saurare ka ba. Sai ka gaya min dalilin da yasa kake zuwa kake cewa mutane ni budurwar ka ce. Ba zan iya kwatanta miki irin jarabtar da Allah ya yi wa zuciyata ta sanke ba. Ya isa! Za ka faɗa min ko sai ranka ya mummunan ɓaci. Ina so ki sani sai cikakkiya kuma tumbatsatsiyar mace ake ƙarya da santa. Kamata hakan ya zame miki abin alfahari. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suka san ra'ayina. Maɗaukakan mutane ma, soyayyarsu bata zame min abin alfahari ba. Ballanta na ƙasƙantacce irinka. Ka fi kowa sanin ba wai rashin abin hawa ne a cikin gidan nan yasa na ɗauke ka a matsayin direba na ba.
sai don gaisuwa da girmamawar da kake min a waje. Tunda dakikancinka ya sa ka kasa gane cewa tausayinka nake ji yasa na baka aikin tuƙa ne. Daga yau karka sake kusantar inda nake. Gidan nan ma bana so ka ƙara shigo shi. Hanyar gidan nan ma bana so ka bi. Bace min da gani. Wawa kawai. shi idan ya fito waje komai ya so cikinsa za ya zube. Tunda nake ban taba ƙarya da wani mutum ba sai ki. Kuma na ji daɗi da ƙarya ta zame min mafi na damar abin da na taɓa aikatawa. Tunda damar haramun ce a cikin addinin musulunci. Na zo ne in baki haƙuri, don Allah ki haife mu. Wannan ne karo na farko da na taɓa yi wa wani ɗa namiji abin da ya sa ni cikin nadama. Kamar yadda ban taɓa ganin mai haƙuri da juriyarka ba a rayuwata. Abin da ya faru ya riga da ya wuce. Da fatan kuma za mu yafi junanmu ni da kai. Baki aikata min zinufin da zaki nemi yafiyata ba. Domin laifin da na yi miki wanda ba za ki iya gafarta min ba shi ne miki. Kin ga hukuncin da kike min sunansa adalci. Don haka sai an jima. Ina da lecture karfe 9 gobe. Idan kana so ka tabbatar min da cewa ka haƙura, to ina so ka zo ka kai ni. Ki haƙuri ranki ya daɗe. Ba abin da ya kawo ni kenan ba. A daidai lokacin da aka haramta mun shigowa wannan gida. Kada a yi haka, Sabir. Sabir, don Allah, ka taimaka ka yafe mata. Darajar ki a idanuna ta wuce ki sa baki a cikin wannan ƴar ƙaramin magana. Ka ci gaba da kai ta makaranta. Shikenan umma. Zan yi biyayya da umarnin da kike. Komai ya riga ya wuce. Gaskiya ne, Sabir. Na gode, Allah ya maka albarka. Amin Hajja. Amma fa kayan nan sun yi maka kyau sosai. Shi yasa dama na ce kai kokari ka je kai wanka domin na san kayan nan za su yi maka kyau. Gaskiya na gode. Allah ya saka miki da alheri. To zo ka zauna mana. Ya kamata ka daina jin tsoro na domin ni ba macuciya ba ce. Ka san ni da macuciya ce da tuni na cuce ka. Saboda haka ba shine a raina ba. Ka saki jiki da ni. Na ji daɗin kasancewa ka mai tsafta domin gayu yana ƙayatar da zuciyata. Ka ci gaba da maneji da wannan kayan kala 10. Kamun sati 2 in ga abin da zai kama. Amma ina so ka sani, ka ci gaba da riƙe sirrin kanka saboda 'yan baƙin ciki. Domin kuɗin da na baka ma bai kamata a ce ka faɗa ma mai gidanka ba. Yanzu idan na tambaye ka burin da kake da shi mafi girma wace amsa za ka bani? Shikenan an wuce gurin. Ni zan siya maka sabuwar mashin
kuma zan baka, ba kuma balan za ka dinga biya na ba. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya saka da alheri. Ba na so kana durƙusa min kana min godiya haka. Bai kamata a ce ka durƙusa kana min godiya haka ba. Da Allah ka tashi ka dawo kan kujera. Domin ina so ka sani, matsayinka ai ya wuce haka a gurina. Na zo ne in baki haƙuri, don Allah ki haife mu. Wannan ne karo na farko da na taɓa yi wa wani ɗa namiji abin da ya sa ni cikin nadama. Kamar yadda ban taɓa ganin mai haƙuri da juriyarka ba a rayuwata. Abin da ya faru ya riga da ya wuce. Da fatan kuma za mu yafi junanmu ni da kai. Baki aikata min zinufin da zaki nemi yafiyata ba. Domin laifin da na yi miki wanda ba za ki iya gafarta min ba, shi ne miki. Kin ga hukuncin da kike min sunansa adalci. Don haka sai an jima. Ina da lecture karfe 9 gobe. Idan kana so ka tabbatar min da cewa ka haƙura, to ina so ka zo ka kai ni. Ki haƙuri ranki ya daɗe. Ba abin da ya kawo ni kenan ba. A daidai lokacin da aka haramta mun shigowa wannan gida. Kada ai haka Sabir. Sabir. Don Allah, ka taimaka ka yafe mata. Darajar ki a idanuna ta wuce ki sa baki a cikin wannan ƴar ƙaramin magana. Ka ci gaba da kai ta makaranta. Shikenan. Zan yi biyayya da umarnin da komai ya riga ya wuce. Gaskiya ne Sabir. Na gode Allah ya maka albarka. Amin Hajiya. Suka tambaya ya sa su gaba, amma shi idan ya fito waje Anya kuwa ba zan dasa ayat tambaya akan wannan matar ba. Yaya daga kawai ta hau abin hawa na haya ka kai ta ka sauke ta biya kuma sai a bige da siyan irin waɗannan kaya masu daraja har da wannan faskareriyar waya. To gaskiya sai na sanar da mahaifinka. Bari ya zo in sanar da shi kuma mu ji me zai ce akai. To kawai daga haduwar titi keke ajiye kuma shi ya kasance da mamugunci tamkar kubuwa mai huci hakin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a jarabi Ranke daɗe ya kin zo? Na zo. Ranke daɗe ki haƙuri. Ai ban san kin zo ba. Ai ba za ka san na zo ba. A ce mutum ko da yaushe bai da aikin yi sai na shafi. Yau da gobe babban darasi mai gyara kuskure ko akasi komai kake tana bun ba'asi idan ka zo ke wannan ba abun alfaharin ki bane? Ai abun alfaharin ki ne dan ya ce ke budurwar shi ce. Lokacin da kika yi aure kuma shikenan. Kin ga ƙarya ta ƙare ko? Ya ƙaryata kansa da kansa. Ki ya haƙuri ki daina kuka ki share hawaye. akwai wani mutum magidanci shi ya kasance da mamugunci tamkar kubuwa mai huci hakin da kan iyalansa da gobe
Allah ina dan wani gyara ne haka. Dama gano ka ne daga can na ce bari an zo mu gaisa. Ka ce baka fita ba. Gaskiya ne dan mama kwalta ta karɓi ka irin wannan saboda ruwa haka. A ka bar zolaya ta mana. Ai wannan wanda kuka daina yi sani tun da dadewa nake watsa. 20 kamaraya ne fa. Awa man Salman 20 kamaraya ne. Hello Hajjaju. Hello wallahi ina yini? Ina majalisar mu. Amma uga ya fita da mashin ɗin. Yanzu? To ga nan Allah yadda. Na gode Hajji, na gode. Malam Salman. Dan baba. Da Allah ni ba za ni je wata uku. Zan dan je yanzu zan da. In na dawo ma ci gaba da gaisa. Ba za ni. Sai an jima. Sai ka fito. Wannan gidan yana ɗaya daga cikin gidajen da mijina ya mutu ya bar min su. Taho mu je. Gaskiya Hajiya ni ba zan iya ba. Haba Abdul ɗina. Ni fa a matsayin uwa na ɗauke ki saboda kin yi sa'a da mahaifiyata. Abdul kenan. Ai ban ɗauka za ka iya wulaƙanta ni ba. Domin ina ganin duk buƙatar da na zo maka da ita. Ina ganin za ka amince da shi. Kamar yadda ni ma ba zan iya wulaƙanta taka ba. Ni ma haka amma ban da wannan. Dan akan na aikata wannan laifin gwara mu yi rabuwar da ba za mu ƙara haɗuwa ba har abada. Wannan shine kwaɗayi. Allah yau da gobe sai Allah. Samu da rashi na Allah ne, ‘yan uwana sai mu ɗan gane. In ka samu dalili ne, in ko ka rasa jarabta ne. Rike amanar iyalinka, biya haƙƙinsa haƙun ne. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah. ‘Yan uwa mu ɗau hanya sannan mu kau da idanu. Samu da rashi na Allah ne, ‘yan uwa na sai mu ɗan gane. In ka samu dalili ne,